Harija ce daidai da kai. Kashi na 5. In wata rana ta yi ra'ayin koma addininka, za ka amince ta koma ne ko za ka nuna mata muhimmancin nata addinin? Yohana ya jefo masa tambaya yana murmushi. Shiru Mubashir yayi. Ya kasa bashi amsa. Yana ji yana ganin Yohana ya masa iyaka da zuwa gurin Safira. Tun abu yana kamar wasa har dai abu ya zo ya fara ɗaga kowa hankali. Dan Mubashir komi sai an masa saboda ciwon damuwa da ya kwantar da shi ga hawan jini da ke barazanar taɓa masa ƙwaƙwalwa. Samir duk sanda ya ga Mubashir sai ya yi kuka da idonsa na tausayin shi, yayin da iyaye da 'yan uwan Mubashir ɗin ke ganin bekensa akan halin da ya jefa kanshi akan wacce ba musulma ba. Samir ganin in aka ci gaba da tafiya a haka zai iya rasa rayuwarsa, ya sa ya shirya tafi garin su Safira don ya shawo kan matsalar. Bai sha wahalan gane gidan ba, saboda sun taɓa zuwa. Aiko da ita ya fara haɗuwa zaune a cikin gona, ta yi tagumi tana kuka. Tana ganin Samir ta taso da gudunta har tana faɗuwa. Ta sha gaban shi tana ɗan waigowa don ba ta son a ganta da shi. Ta ce muryar tana rawa, "Don Allah ina abokinka, ka kai ni inda yake in gan shi, ko so ɗaya ne." Ta faɗi hawaye na biyo idonta. Kallonta ya wulaƙance ya ce, "Na zo gana da Rabaran Yohana ɗan uwanki ne, ba gunki ba. Abokina ke da damuwa da ke ba ni ba," ya faɗi a kausashe. Shiru ta yi ta koma gefe tana kallon shi. Ya sa kai ya wuce zuwa bukkarsu, ita kuma ta nemi guri ta laɓe don ta ji me ya kawo shi. Yohana bai wulaƙanta shi ba, ya karɓe shi hannu bibbiyu. Bayan sun gaisa ne Samir ya gabatar da kanshi a matsayin abokin Mubashir. Sannan ya fara ɗaura da cewa, "Yohana, addinin Kiristanci addinin zaman lafiya ne, right?" Ya masa tambaya yana kallonsa. Ƙwarai kuwa, addini ne da ke son zaman lafiya, addini ne da yake yaɗa ƙauna tsakanin al'umma, a ƙaunaci juna, a samu dacewa da ceton Yesu Almasihu. Yohana ya bashi amsa cikin ƙwarin gwiwa. Good, to wannan ceton na Yesu Almasihu abokina yake so shi ma ya samu rabon dacewa da shi ta hanyar yaɗa ƙauna da zaman lafiya tsakanin shi da 'yar uwarka Safira. Don sun dace su duka, Samir ya bashi amsa. Yohana shiru yana kallon Samir ɗin. Tabbas ya dafa shi da ruwan jikin shi kuma ya ƙulle shi da jijiyoyin jikin shi. A sanyaye ya dubi Samir ɗin ya ce, "Yesu Almasihu ya cece mu baki ɗaya. Ka ce ya zo a yi masa aure, mun bashi, da sharaɗin zai yi addininsa ita ma ta yi nata, ba tare da wani ya ja ra'ayin wani ba," cewar Yohana a sanyaye. "Mun amince da sharaɗin naka, kuma za ka same mu masu biyayya a kai," cewar Samir. Yohana ya ji daɗin haka, kuma ya ƙara bashi tabbacin ya ba su auren ƙanwar tashi. Sosai Samir ya ji daɗin haka, ko ba komi abokin shi yau zai ji daɗin labarin da zai kai masa. Ko da suka fito da Yohana zai masa rakiya, ganin Safira a gurin ya sa Yohana yin sallama da shi, sai Safira ta fitar da shi bakin hanya, inda ta yi gaba yana binta a baya. Ƙare mata kallo yayi, in ban da zani ba abin da ke kaɗuwa a jikinta, kamar iska za ta ɗauke ta. Sai da suka zo bakin mota ya shige ciki yana shirin tadawa ne ta yi saurin zuwa cikin windo ta ce, "Don Allah ka saka min shi a kunne na ya yi magana. Na san ba ka son alaƙar mu, wallahi ina son shi kamar raina. Ka haɗa ni da shi don soyayyar da kake masa," ta faɗi hawaye na biyowa idanuwanta. Bai ce komi ba, ya kira lambar Mubashir ɗin inda mamar shi ce ta ɗaga. Bayan sun gaisa ne ce ta ƙara Mubashir ɗin wayar a kunnensa. Aiko haka ta yi, sannan ya miƙa ma Safira wayar ta ƙara a kunnenta. Ta ce, "Mubashir, kana ji na?" Ta yi magana muryar ta na rawa. Mubashir da ke kwance rai a hannun Allah, bakinsa ne ya fara motsi. Ita kwa Safira ci gaba ta yi da magana tana ɗan kuka, zatanta ya yi fushi ne. "Ka yi haƙuri kaji, yanzu Yohana ya amince da aurenmu. Ka zo a yi, kar ka yi fushi da ni. Ka ga ba laifina ba ne." Amshewa ya yi a hannunta. "Ba shi da lafiya tun bayan barin shi garinku. Yanzu ma na kira miki shi ne don soyayyar da nake masa." Yana kaiwa nan ya ja motar shi ya bar ta tsaye a gun tana kuka. Ko da ya dawo Kaduna ya yi mamakin samun Mubashir a zaune yana cin abinci. A lokacin ya ƙara gamsuwa
Mubashir na son Safira. Nan fa ko ina aka cika da murnar tashin shi daga doguwar sumar da yayi. Nan fa Gwaggwaje ta bada umarni a je a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci da zarar Mubashir ya samu sauƙi. Yana ko gama warwarewa aka je garin na su Safira neman masa aurenta. Nan ko aka sa ranar yin white wedding a coci. Murna da farin ciki da Safira ta shiga abin ba a magana. Ai Mubashir jin batun aure ya kankama ne ya fara shan magunguna na sanyi da na basir da manpower domin burge amaryarsa. Kwata-kwata ba a yi wata 2 ba da aka ɗaura musu aure, inda jama'a da yawa suka halatta, sai fatan Allah ya ba mu ango da amarya zaman lafiya. Mubashir ya fi kowa farin cikin ganin ranar auren nashi, inda suka ɗauki shatar jirgi aka ɗauko amarya da 'yan uwanta, wanda suka yi ƙauyanci kamar me. Haka dai suka rako amarya suka koma aka barta tana kukan rabuwa da su. Ƙarfe 9 na dare aka rako ango ɗakin shi ƙarƙashin rakiyar amininsa Samir. Amarya an sha kyau a cikin doguwar riga atamfa sai sheƙi take. Samir shi ko ganin yadda ta zauna kai ba ɗan kwali sosai ya ƙara jin tsanarta a ransa. Shi in ban da ƙaddara bai ga abin aure a gunta ba. Nan dai ya musu nasihar zaman lafiya da juna, ya musu sallama ya tafi. Safira komi ganin shi take tamkar a mafarki don bata taɓa kawo a ranta wai za ta shiga wannan duniyar ba, sai yau da ta ganta a ciki. Mubashir sallaye ya gode ma Allah da ya nuna masa wannan ranar. Bayan ya aidar ne ya sa ta ɗauko musu abinci, ya sa musu kaza a ciki da madara suka ci suka ƙoshi. Brush ta tasa ta yi, shi kuma ya shiga wanka. Yana fitowa ya da zango a kan gado shi da amaryarsa. Janyo ta jikin shi ya yi, ya fara raba ta da kayan jikinta. Wani irin numfashi take saukewa mai nauyi wanda haka sosai yake rikita Mubashir. Ya kamo breast ɗinta ya kafa baki yana tsotsa. Wani irin sauti take saki da ke nuna a matse take da mijinta. Cikin nasara Mubashir ya raba ta da bijircinta, wanda ta yi kuka sosai saboda ga ƙananan shekaru ga baƙon al'amari. Ranar kwanan farin ciki suka yi, shi da amaryar tashi, wacce ta sha wuya sosai a hannun shi saboda magungunan da ya sha duk sun yi aikinsu a kanta. Sai da Mubashir ya ta rarrashinta da sa mata albarka sannan ta yi shiru. Mubashir yana tsananin son matarsa, haka ita ma Safira tana son mijinta, sai dai dangin ango da abokan ango ba wanda ke son amaryar tashi. Shi kaɗai yake son a bar shi. Samir ko da wasa bai sake zuwa gidan shi ba, sai dai su haɗu a gurin aiki su hira kuma ko labarin ta ya kawo masa kau da maganar yake. Safira sannu a hankali kyawawan ɗabi'un mijinta suka fara burge ta, musamman in yana karatun Alkur'ani. Sosai sha'awar addinin Musulunci ya fara kama ta. Tun tana barin abin a ranta har ta fito ta shaida mijin nata buƙatar ta na son ta musulunta. Mubashir ya yi farin ciki da jin haka sosai, inda ya ta kiran 'yan uwa a waya kannan suka zo aka musuluntar da Safira. Ga mamakinsa sai ga gidansu ba masaka tsinke, kowa sai nuna soyayyar shi a gare ta yake. 'Yan uwa sun mamaye su. Samir ba a bar shi a baya ba, nan dai limamin anguwansu ya musuluntar da ita, inda ta ce a bar mata sunanta. A karo na farko da maman mijinta ta rungume ta tana mata barka da shigowa zuri'arta. Samir ma da kanshi ya je har gabanta yana murmushi ya ce ki gafarce ni, sai yau ne na samu dalilin da ya sa can ko ganin ki ba na son yi. Yau duk wannan duhun ya koma haske, ina miki addu'ar dawwama a cikin addinin Musulunci. Murmushi ta yi ta ce na gode sosai ya Samir. Tun daga lokacin aka samo malamai mata suka fara koyar da ita addinin Musulunci, kuma tana saurin iyawa. Bayan watanni 3 da aurensu yanzu ruwa ya isha kan kaza. Mubashir ya gaji da shaye-shayen maganin ƙarfi, yanzu gaskiya da gaskiya ake yi. Sai dai Safira tun daga lokacin sai ya ga tana yawan shiga damuwa. In ya mata maganar abin da ya same ta sai ta ce ba komi. In ya ɗan ja ta da wasa sai ta saki jiki ta warware. Kowa a dangin shi son ta yake yanzu, ba su son damuwarta ko kaɗan. Shi dai Mubashir yana bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya faranta ma matarsa rai. Yau Samir da wuri ya je ofis saboda baya azumi, ulcer ta dame shi kwana 2. Shi ya sa ya ajiye azumi. Nan ya shiga gudanar da aikin shi kamar kullum. Mubashir ne suka shigo ofis ɗin tare da Safira, saboda ta sa masa daru sai ta biyo shi yau ofis. Samir da fara'a ya tarbe su yana faɗin manyan baƙi nake da su kenan yau. Ina zuwa haka ango da amarya? Zama Mubashir yayi
Ai kwa karab Safira ta zauna a kan cinyan shi, wanda faruwar haka Hajiya babban ɗin Samir ta motsa sabida sun burge shi. Zama yayi shi ma ya matsa Hajiya Barban a cinyar shi suka gaisa. Ka ganta wai yau sai ta biyo ni ofis. Na ce to